Kanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shiri namu mai taken Africa Tech. Sannan daga tsakiya akwai wani dan maballi wanda shi ba latsa shi ake ba, murda shi ake ko dai gaba ko kuma baya. Shi wannan maballi ana kiran shi da scroll wheel, wato wili ne da za ka iya ka juya pejinka sama ko ƙasa. Alamar da zaka gane shi wannan connector na PS2 to za a gan shi round ne ba irin wancan na USB din, sannan za a gan shi da wasu 'yan pin a cikinsa kamar guda 6, sannan da wata 'yan roba a tsakiya. Yake komai na kwamfuta kamar yadda dan adam ne yake fitar da ma'ana numfashi mara kyau ya kuma shaƙi numfashi mai kyau, ma'ana kana zubar da carbon dioxide kana shakar oxygen. To ita ma kwamfuta tana da wannan al'adar, shi yasa idan ka kunna ta zaka ji wani iska yana fita. Zaka ga wata tana da fankoki 2-3 a kan processor akwai, a power pack akwai, shi kan shi ma motherboard din sai ka ga an makala masa. Wa'annan peripherals din suna nan da yawa. Duk abin da zaka jona a jikin kwamfuta da baka wani abu mai ma'ana da kake bukata to sunan shi computer peripheral kamar yadda muka faɗa. Wanda ya fi girma to zai sa kwamfutar ka ya zama in ka sa mata sabo tana iya processing da sauri kuma ta buƙaci RAM ya bata wani da sauri. Sai ka ga in ka samu processor mai kyau mai girma, ka samu RAM mai girma, sai ga kwamfutar ka tana maka aiki kamar kyaftawa da bisa. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV kun kai haske. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV kun kai haske.